Yana cikin tafiya alert din dala 50,000 ya shigo account din shi, kuma hakan ya faru ne saboda ya shiga wata caca. Wannan cacar zaka sai da ranka ne, idan ka tsira da rayuwarka zuwa awa 24 to zaka samu dala miliyan 25. Mutum 5 za a sa su kashe ka. John sai ya gudo filin jirgin kasa yana tunanin ya sha, ashe ɗaya daga cikin makasan nan yana jiran shi ya jefo mai wata sukundireba, to amma dai ya samu ya sha, sai kawai ya faɗo gurin nan. Yana zuwa ashe wani ɗaya daga cikin makasan shi ma yana nan yana jiran shi. Sai aka samu matsala, John ya kashe wannan mutumin kuma ba shine asalin makashin ba. To ga asalin makashin nan ya biyo shi ya kulle kofa, ya zo yana kama mai hari da guduma, sai gudumar ta makale a jikin kofa. John ya makale mai hannun shi a jikin kofar nan, sannan ya lalloda mai gudumar nan, ashe gudumar tana hannun shi, sai ya loda mai a kafar shi. Sai kawai John ya faɗi, ya shafa giya dai a gurin, suna neman location din inda yake, sai kawai ya zo nan ya saje da waɗannan yan bal din, sannan ya sa irin kayan su ya shiga cikin su, basu gane shi ba. Ana cikin haka sai ɗaya daga cikin mashikan nan ya hango John, sai ya biyo shi, sai John ya maza ya buya a cikin boot din motar nan ya kulla kanshi. To mutumin nan bai gan shi ba dai. Bayan ya dade a cikin boot din nan, sai John ya fito ya je ya samu wata taxi ya zuba mai, sannan ya hau motar nan ya tafi gidan shi saboda ya je ga iyalan shi. To amma sai dai abin da bai sani ba, wani daga cikin makasan nan ya buya a wani gida da yake kusa da gidan shi, ya kawo mai hari, sannan ya koma cikin taxi din nan ya sake guduwa. Mashakin nan ya sake biyo John ya jefo mai wani abu ya fasa mai tayar shi. To sai mashakin nan ya faɗi dai, amma John bai sani ba akwai wani mashakin fa a cikin motar shi. John ya fito da mutumin nan ya loda mai bulo inci 9 akan shi ya kashe shi, sannan ya zo filin jirgin ruwa ya samu jirgin ruwa wanda ba kowa a ciki private, ya shiga saboda ya samu ya dan huta. Yana kokarin shan ruwa kawai sai ga wannan yarinya a gefen shi, ta tambaye shi me yake a nan gurin, sai ce ruwa zai sha. To bai sani ba wannan ita ma tana ɗaya daga cikin mashikan nan. Wannan wace irin jaraba ce, shin za ku iya shiga wannan gasar saboda ku samu miliyan 25? Ku sa mana a comment section. Allah ya samu dace.